Barka da zuwa tashar ta kowa TV, duniyar labaran gaskiya. To fa, a cikin shirin namu na yau ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawai kai tsaye ga abubuwan da muke ɗauke da su. Amma kafin nan, idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka, ku danna mana subscribe. Kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da alamar liking ga wannan bidiyon, yace za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. MC on the mix. Emana, DBB radio akwai story. Hawa kido na muna tare da momi. Fan girl like your mommy ta kira ni. He told me say kido wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko? Ka san in ta kama kayan kido ba ta bari ko? Baby no ni dai DBB banda sisi. In na je gurin ta kido zan ta kan APC. Emana, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money. Lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money. Kido no be like tana da yan samari just kar ka